mu shiga wajen danna nambobi na wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. So a nan za mu danna hash, za mu danna hash kamar yadda ke, za mu danna 00 guda biyu, za mu danna 2, za mu danna hash. Wannan nambobi guda 5 za mu rubuta su a littafi saboda za su zama kamar security a kan wayar mu. Ko da ke za zama security ta yadda koda misali ba mu ga wannan bidiyo ko kuma wani lokaci za mu iya daukan wannan takardar da muka rubuta mu ga nambobin sai mu danna, ko kuma za mu iya haddace su wanda da su ne ake cire kowane call forwarding na waya. So yanzu idan mun danna su za mu danna calling kamar yadda yake haka, kuma muna danna calling din ko da ke gashi ma ya karsa call forwarding all service has been disabled. So ta wannan hanya za mu samu dama da za mu goge dukkan wani call forwarding na wayar mu ta hanyar danna wannan hash 002 hash din. Sannan akwai wasu hanyoyin da ake bi kaman hash 21 hash, wanda shi ma ana amfani da shi wajen dakatar da call forwarding na waya, wanda shi ma za mu ga call forwarding erasing successful. Wato kun ga shi na dan bambanci da wancan disable, wannan kuma erasing, wato erasing kamar an kankare shi ko kuma an cire shi daga kan sim card din mu. So wannan hanyoyi guda biyu za mu iya amfani da su wajen cire call forwarding na wayar mu. Kuma anan za mu dakata, kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba za a iya mana tambaya a wajen comment ko kuma a shafinmu na Facebook. Ga masu neman ƙarin bayani ko kuma tuntuɓar mu ko kuma wani abu za su iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Teach a Facebook. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah.